بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم zaman mu na biyu ko kuma darasin mu na biyu a cikin zama na biyu dangane da karatun littafin al-muqaddimatul izziya a tsarin mu na karance ƙananan littattafai da suka shafi malikiya da suka shafi mazhabar mu ta malikiya a cikin sauri. Yanzu za mu tashi gurin da malam yake cewa kullu hayyin wa huwa tahirun adaniyan aw ghayrahu. Ana muke ko yace dukkan abu mai rai mai tsarki ne, dan adam ko waninsa, adamiyan aw ghayrahu, dan adam ko waninsa. Wato al'asal a cikin tsarkin ɗan adam shine faɗan Allah ta'ala wa karramna bani adam. Wannan girmamawar tana hukunta mai tsarkinsu. Wannan ɗan adam kenan gaba ɗaya. Mumini fa ya zo daga annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce al-mu'minu la yanjus. Mumini baya ne jisuwa. Amma kafiri a magana mafi inganci asalin gangar jikinsa mai tsarki ne. Faɗin Allah na innamal mushrikuna najasun, mushrikai najasa ne, ana nufin najasa ma'anawiyya ba hissiya ba. Da haka abin da yake so ya ce maka da ɗan adam da tinkiya da kare da alhanzir da wane ne in dan gangar jikinsu ta taɓa ka asalin masu tsarki ne. Amma watakila inda wani tafsiri za mu yi sai ce wa kazalika araquhu, haka nan me na'am guminsa, wa lu'abuhu, haka nan me yawun shi wannan mai rai din, wa mukhatuhu, haka nan majinarsa shi wannan mai rai din, wa dam'uhu, haka nan hawayensa shi mai rai din, wa baiduhu, haka nan kwansa, amma kwan ghairal madiri, banda almadiri. Dan garga karanta da dal sai ya ce bizalil mu'jama, ana karantawa ne da zal mai dugu. An gane al-madiri haka ko wa huwa al-mutaghayyirul muntin, shine wanda ya canza daga kalar kwai, al-muntin mai wari. Da Hausa sai a ce masa ne bara gurbi. Amma abinda ake nufi da bara gurbi wanda bata yi ba, bata kyankyashe ba. Shi kuma kwai a wasu lokacin tsawon ajiya ma yana sa ya zamto ne mai warin. An gane ku? A illar ita ce su wani abubuwan da ya faɗa, da yau da majina da hawaye dukkaninsu suna bin mai rayuwa, kuma ba a samu wani abu da ya nuna cewa su najasa ba ne daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Sai dai ma an samu abun da ya nuna waɗansu daga cikinsu masu menene masu tsarki ne. Misali in muka ɗauki hadisin uraniyun ko da yake shi ina jin ai baya maganar yawo ko abin nan. Hadisin uraniyun a gurguje shine wayannan mutanen da suka zo Madina ku sai wai zaɗin Madina ba ta yi mai ba ta yi daidai da su ba, suka dinga yin mai, suka dinga rashin lafiya. Sai annabi ya ce su tafi ina wurin raƙuman da ake kiwo su sha ne, su sha wato ainihin fitsari da nono na raƙumi. To a ji wannan ba mu da hujja a ciki, amma akwai hadisin da ya nuna annabi ya zo yana hudu ba ina Amina, yana kan dabbarsa. Shi mai riwayar ya ce wal abu ha yasilu ala katihi, me lu'ab dinta
yawunta yana zubowa a ina akan kafaɗa kaga inda ne kusa ne da annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai ainihin bari ba an gane ku kuma suka ce annabi ya yi ɗawafi akan abin hawa inda duwai na abubuwan nata na jasa ne da ba zai yi ba saboda ba za a amincewa cewa za ta iya sakin wa'annan ba kuma gashi na annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sallu fi marabidil ghanam hatta hadisin uraniyun din ma zai iya zama mana hujja saboda duk abin da bawalinsa bai zama najasa ba to yawunsa da wannan kuma ba dole ne su zama najasa amma dai za mu ba a hankali har mu ga abin da muka samu an gane ku amma abin da ya shafi dabbobi abin da ya shafi mutum ba annabi ya ce idan ɗayan ku yana sallah an umarce shi in zai yi tanaffur in zai yi kaki ya tobar ya yi a hannun ina hagu ko a ƙarƙashin mai ƙafa in bai samu sai aka ce yi ne falekul haka sai ya toba a nan ya mayar ya ninke kayansa an gane ku ya ninke kaga inda majina na jasa ne dami ba za a ce a yi haka ba la'alla mun fahimta yauwa da ba zai yi haka ba sallallahu alaihi wasallam ko ba zai umarni da haka ba an gane ku kuma ya tabbata Aisha Allah ya kara mata yadda tana ne tana al'ada sai ta sha'ani a mazubi kaga yawunta zai zauna a gurin sai annabi ya karɓa ya yi ya sha kuma in ya sa bakinsa a daidai gurin kaga inda yawu ne gasa ne ba za a yi haka kuma tana ne gaigayar ƙashi shi ma ya karɓe ka gane ya karɓe a irin ana cikin jin daɗi da walwala da abin da shi yasa da suke cewa ba za su auri ustazai ba muka ce kun baro soyayya Allah wallahi shi ustaz ma da zai dinga gaya miki da larabci qalbi hubbi nisbi ruhi haka ba ustazai su yi wa mata suna kashe Allah ma da yanzu gana cewa da mace ranka wani mata yake da ita shaɗari nisbi qalbi hayati ruhi ba da mu abin da gaje yau da an ce hayati mu da ba a tura mu cewa mamaci tun da mu ba mutanen barhama ba ne ka za a kwani da yake cewa hayati shehu bara mamaci shehu barhama waliyin lahi to annabi dai yana yin wannan ta sha ya karɓa ya sha ya ɗora bakinsa a wuri ta gaigayi ƙashi ya karɓa ya dinga ɗora bakinsa a daidai inda ta gaigaya sallallahu alaihi wasallam wannan ya nuna ma tsarkin irin waɗannan abubuwan irin su sai malam ya ce wa labanul adami fi hali hayatihi tsahirun nonon ɗan adam a lokacin rayuwarsa menene mai tsarki ne an gane to a lokacin mutuwarsa ba lallai nonon ɗan adam a lokacin da yake mai tsarki ai mai raye mai tsarki ne in ba haka ba a ce a bawa yaro ne hatta babba ma an ce a bashi ko in kana waɗansu suna iskanci akan wannan da yake jahilai ne karamar kwakwalwa ce da su in mutum ya tashi yin shari to sai ga duk basirar ta mata bace dan an ce a ba mutum nono dole sai mace ta kiro mamanta haka ta bashi da aka bashi nono Salim maulan Abu zai faku sai yana tare da mu a cikin gida yana kaza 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 kuma ya kai yanda maza suke kaiwa shi ma yayi ne ya balaga yace miki me ki shayar da shi duka shayar da shi shike nan sun zama muharram ardihi saharni alayhi ya ji ne ingantacce amma idan iskanci ya tashi sai ka ga ana ta iskanci Allah ya shiri masu sai kuma yace wa labanu mubahil akali tsahirun nonan
abinda ake cin namansa aka halatta a ci namansa mai tsarki ne kalbakari kamar me saniya wal ganami kamar me wal ibli kamar me sai ce wa kadhalika bawluhu haka nan bawalinsa wa raji'uhu da turosansa sharadi malam ya taghazza bi najasi matakar bai yi koto da najasa ba. amma yana cin najasa in abu dabbar da ake ci ya zamto mai cin najasa ne to yanzu ya tashi daga sunansa na wannan dabbar ya koma ne jallala ko ita kuma jallala ita ce duk wani dabba da ko tsuntsu da yake mai cin najasa shi ma kuma idan aka tsare shi na tsawon lokaci sai sunan ya yi mai ya tashi daga kansa yanzu kawai da nonanta da abin nan ɗinta duk halal ne bayan an tsare ta haka ibnu umar yake yi in zai ci jallala sai ya sa a tsare ta kwana uku shi kenan an wuce gudu an gane. amma wacce ba jallala ba daga dabbobin da aka halatta mana ci to da bawalinta da kashinta da nonanta duk waɗannan masu menene masu tsarki ne saboda hadisin suwa ƙoraniyun da muka maganan su da suka zo madina annabi ya ce su je su yi mai su sha nonon da bawalin ma ba kawai ake za a kama shan bawalin rakumi da sunan magani ba sai ka samu ƙwararru sun gaya maka kammiyar yadda za ka sha da kaifiyar an gane watakila wani a ce a haɗa shi da zuma wani kaza kai dai ka san bayan da za a yi bawalin wani abu ya dafi ko ma me in dai magana wa ya taɓa sha bawalin rakumi ba taɓa sha ba sau nawa to kai mai da mai ka sha bawalin rakumi ka zama da zai ɗauka sunna ne kawai da an ce kaza sai ya je shi to ai sai an ji tukunna ba ka da lafiyar ne rashin lafiyar ta dace da wannan ko wani abu makamancin an gane ku kuma gashi nan wannan turosan nasu musamman na ƙananan dabbobi ba mai bane ba na jasa bane saboda kana yusalli bi marabidil ghanam annabi yana sallah a garken ƙananan dabbobi qabla an yubna al-masjid kafin a gina masallaci har yake ga wanda yake sallu je marabidul ghanam ku yi sallah a wato ainihin garken ya sunan su a ƙananan dabbobi an gane duk wanda yake nuna maka wayannan da bowlin su da wane ne ba na jisa bane shi raƙumi da aka hana sallah a garken sa waɗansu malaman sun ce saboda na jisa waɗansu sun ce a'a tunda an ce a sha bowlin sa ba na jisa bane amma gurin ɗaure sun guri ne da ni shaidanu suna halarta makanun taburuhu shayatin an bayyanta yawwa sai ce wa labanu ghairiha tabi'un lilahmi naman waninta wato ba na dabbobin da aka mai ba kenan aka halatta ci ba tabi'un lilahmi yana biyayya ga namansa fama haruma akalu lahmihi abinda aka haramta cin namansa falabanuhu najisun nonansa najasa ne in ji malam kalkhaili kamar doki amma kai ka san ba za mu wuce ba mu ta ba wal begali da alfadari da jama'a alfadari dabba ce mai zaman kanta ko me yake faruwa menene shi na alfadari jaki yake yi bari ku jan ba ku sani ba shi alfadarin ma ba shi da nono kuma baya haihuwa har suna bi to kaga shi kenan yanzu ya jawo Allah a wuce sai ka tsaya aikin haji wai a to
to in ka tsaya na gama ya maka abin da zan ma in baka yadda ba sai ka rubuce ba dole bane ni ma ba aya zan ja ko hadisi ba abin da na karanta ne zan gane ka ce ba ta me da nono saboda me ana haihuwarta ne daga namijin zaki da kuma ta macen doki in namijin jaki ya bi ta macen doki sai a haihu alfagari bai ƙarasa doki ba ya ɗara jaki idan mace ba ta haihuwa a larabci an buga misali suke ce ita ta zamto kamar ni alfadari wallahu a'lam kun ji to kalkhaili kamar doki wal bigari da alfadari wal hamiri da jaki wayannan duk ya ce an haramta cin su wa ma kuriha akalu lahamihi da kuma abinda aka karhanta cin namansa kasabu'i me asabu'i asabu'i zaki kadai a za mu zo ai za mu yi magana dinabin minas sibai ko daga dabbobin daji ai asabu din sunan dabbobin daji ne akwai masu ne sika akwai wanda ba su da shi anan malam yace kasabu'i falabnuhu makarun wato shi a gurin sa asabu dabbobin daji an karanta menene cin su amma a magana mafi inganci dabbobin daji wa'annan duka menene haramun ne saboda ƙarar nasin hadisi yace annabi ya haramta zinabin min as-sibai wa dhi mikhlabin min as-sayr an haramta cin masu ne tika daga dabbobin daji da kuma masu farce daga tsuntsaye kaga bahaushe in ya tashi ma shi kenji zai ce da kai tsuntsu dan menene dan kwai ne kuma dan kwai ana ci shirwa tana da ni farce shaho yana da ni farce mujiya tana da ni farce iriya tana da ni farce da sauransu dan haka ba za a yi ba ko yan kwai ne ko sannan ko ne dinabin minas sibai kawai duwa ne ya ce da su ne karahiya haka ake cewa ai kai muna yara mun ci karahiya kai dai tunda kuna yara Allah ya yi ko kuwa yawwa a wayanda ake ci kwanyo dai kun san kwanyo a ga wanda ba mu barar ne shi ka san kwanyo ma nazir ka san kwanyo ustaz ka san kwanyo kai da ustaz ka san kwanyo mazuru ba wani namiji kai ma baka iya hausa mazuru a namijin baki ai wannan da shi ya hausa ne mazuru ne ibara sahiha ko muzuru an gane to alayi halin mala ya kawo abubuwa wato suna kafa hujja da hadisin jabir da annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hani akan a yi tsarkin bawari ko tsarkin mai bayan gida da azu kashi au bi ba'ar wannan kuma me azu me illar da aka kawo da cewa kar a yi tsarki da shi kashi saboda yana zama albuncin kaga Allah ya ɗaukaka sai ka gama ka gaigaye kayan sannan su kuma samu ba arfa kashin dabbobi da aka hana shi kuma saboda ne shi kuma abin kashin dabbobin mu shine abincin dabbobin su shi bikon da yawa da shi suke kafa hujja kuma da hadisin da aka zo mai da rau abu mai mara tsarki ko aka kawo masa dan me dan yayi tsarki da shi
ya jefar da shi ya ce menene rikis ƙazanta ne don haka dabbobin da ba a cin namansu bawalinsu da turosansu a najasa ne da ya ce jaki wannan ba musu a tsakankanin malamai ko annabi sallallahu alaihi wasallama a ranar khaibar ya hana cin naman mai jakin gida amma ya yi umarni a ne naman doki a shekarar khaibar an gane ku ya yi ruhusa a naman doki kuma ga hadisi can shi ma annabi ya nuna wanda ya rawaito ya nuna annabi ya hana cin naman duk wa'annan abubuwa dan haka ne mafi rinjayen malamai an ce an rawaito daga gurin sahabbai wajen 15 haramcin cin jaki an gane ku yau amma jakin daji ba jakin daji ana ci yace huwa halalun fakulu ai ba za a tuna me jakin daji zabura shi ne jakin daji ko ba shi bane ya sunan zabura da larabci imarin washi shi ne jakin daji in aka samu zabura zai mutu a gidan zu kawai bismillah an gane amma doki rajihin magana shine halaccin cin wannan ko mutane su yi da daɗi ko ba daɗi da mai ake dogaro saboda wancan hadisin na Jabir da hadisin Asma'u ko yar gidan sayyidina Abubakar sai ce mi naharna ala ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama farsan fa akalnahu mun yanka doki a zamanin ma'aiki muka cinye shi in ba za ka ci maka shiru kawai in za ka ci ka ci da bismillah ai kwarai malam kai dai ka san ko ba kuma za a samu tsokoki Allah wallahi irin kai da ma Ali da Izala ta haife ka shi wannan Izala ta haife shi ina yan ganin albasa na'am to yaya waye bayan kai ka taba wala abubakar an kira mun ba ka yi ba ha wa ali shi Jabiru baya gani ma aka yanka yana nisha to shari da din ta zo kana gari yaushe ta wuni jarra an gane ita wannan ne wanda ma suka haddace lokacin da aka ci wallahi ni ma da ina kusa da na ce a amma alfadari za a ci alfadari ko ba za a ci ba saboda ya haɗa mai da mai ya haɗa dangi biyu duk lokacin da aka samu haɗuwar halin da haram ɓangaren haram ɗin ake rin jayarwa saboda kar a yi ne kar a faɗa wa masifa Allah ya kare mu an gane ku yau mun ce shi ubansa mene ne uwarsa mai ce ce yana haihuwa yana da nono kun ba abin da na muke kenan Allah wa alam shi ma za ya zauje ne kada ya baɗo ko ita godiyar ita kaɗai ta haife shi kuma an ga ci gaba da mun tambaya in ce Allahu alam wallahi tallahi
me ya zubi shi din su da ba wani biological name ka gaya muni da na fi yadda da kai a zai ka zo ka ce mai zubi shi ɗinsa kuma ka ce donki ne ba zan gane malam san da muna yara fa donki zaki ne shatab latab gwabal donki manki Allah wallahi barbarism adabarism quantify ni kai na ban san ma'anarsa ba amma muna yara Allah zaki Allah ya kiyaye Allah wa maitatu ma la nafsa lahu sa'ilatun kazzubabi wan namli wad dudi dahiratun hakanan mushen abinda ba shi da rai mai gudana abinda ake cewa da abinda bai da rai mai gudana abinda bai da blood circulatory system an gane kun gane kuwa to duk abin da ba shi da rai mai gudana kazzubabi kamar kuda mushen kuda wannamli da mushen tururuwa waddudi da mushen tsutsa tsahiratun mai tsarki ne an gane ku aya kuda ba mu da laku annabi ya ce idza waqa dhubabu fi sharabi ahadikum falyadnisu summa min summa liyanzi'u fa inna fi ihda janahihi da'un wa fil ukhra shifa in kuda ya fada a dirmiya shi kuma abin da yake na zahiri shine in ya fada ma cikin ruwa ka dirmiya shi akwai yiwuwar ya mutu kenan da mai ransa da abin nan ɗinsa mai tsarki ne an gane ku musamman idan abincin da ne da zafi kamar mu da muke abin nan da yawan shan kunu inda na jisa ne kuma sai ya ɓata ma abinci kenan sai zamto an yi umarni da ɓata ne abinci wanda kuma wannan ya saba da maqasid na shari'a an gane ku sannan kamar yadda al-Imam Sanani yake faɗa sai ce wannan hukuncin kuma daga kan kuda sai sai intiqali ya shiga dukkan me abubuwan da ba su da rai mai gudana irin su tururuwa da aka faɗa mana da abin da ya kamar shi an gane ku yawwa akwai kuma hadisin uhilla lana maitatani wa daman fa amma damani fal kabid wa tihal wa amma al maitatan fal jarad wal hut fara da ni ita ma fara ai malamin shi rahusa ina ba ta da rai mai gudana shi yasa aka ce ita ma halin to sai aka kiyasi akan kuda da me da wato ainihin fara yasa fara mala in zaka ci kayar ka kace in ba zaka ci ba ka wuta da shi a soye ta a sa mata da abin da za a sa ka samu zumbutu ko kallemi ko cinya kai kana jin wannan istilahin ka san akwai alaka ne karfi tsakanin mai maganar da fara wallahi tallahi mala in ka auno ta mata suna ci kai ba ka ci ke kuma dole ka siyo matan ba in ka isan an ce siyo ka ce ba za ka siyo ba ana magana ka ce wani mata suna ci mu ma maza muna ci eh wallahi mala in ta soya a cikin wake da shinkafa ka je rimi ba su gane ba Allah ya sa matan mutum ta yi ciki ta ce dole sai ta so sai ya so maga tafaki la Allah an gane Allah ya sa mu dace sai ya ce maitatul adami غير الأنبياء نجسة mataccen mutum banda annabawa najasa ne wannan
magana ta najasuwar dan adam bayan mutuwa na magana ce daga Imam Malik, amma akwai wata riwayar daga Imam Malik din kamar yadda malaman mazhabar suka faɗa ne cewa ba najasa ba. Na'am, na ƙara to karanta aba abinda da na zo da ne takama ma ina na tafi to ban faɗi fasalin ba, to fasalin rabewa kenan insha Allah. Allah ji kan malam sai faslun sai rabewa kenan insha Allah. sai tambihun sai tanabbahan Allah bi hairin. Allah ba ya kai Allah ka san zuciyar mu tana jin zafi in mun tuna mutanen nan. Allah ka musu gafara, sun mana abin da ba za mu biya su ba sai dai mai musu addu'a. Ya Allah ka amsha addu'o'in mu akan su. Allah ka musu cikici da aminin mahaifina ne sosai wa hannunsa da wayan nan da kuma Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya musu rahama. Haka babana ya dauke ni ya kai ni gurin sa, duk ɗaliban lokacin ni ne na kowa kankan. sai gashi duk abin yana ta zama al-Imam an-Nawawi ya faɗa a cikin al-Majmu' ba an Allah ai kana da shi gashi nan mujalladi nawa ne ma zuwa na ƙarshen kawai za ta kalla ai ba kirga za ta to gashi nan mujalladi 22 ne daga nan zuwa Disamba in baka kai shi ba Allah ya saboda ka bar karatu. al-Majmu' to dai malamai sun faɗa suka ce magana mafi inganci shine dan adam dan ya mutu ba najasa bane. Dan an ce najasa ne abinda ake nufi in ka zo ka taba shi sai ka yi sai ka wanke gurin kenan, shi ko ba najasa bane. ko in ka ɗauko shi haka za a yi mai wanka ko za a fito da shi daga asibiti ko kaza ko kaza. An gane ku, shi ma Imam Malik yana da wata fatawa. An gane ku, waɗansu malaman suka ce in ya mutu najasa ne, in an mai wanka kuma sai ya koma mai tsarki. waɗansu suka ce ko an mai wankan bai tsarkaka ba, kawai mujarrad ne na ta'abbud, tunda ibada ce haka aka ce a yi haka ake yi. An gane ku, wayanda suka ce najasa ne suka ce tunda mun ce dabbobin da ba a cin naman su najasa ne, to shi ma yanzu da ya mutu ai ba dan kashi za a ci ba, ya koma ne hukuncin wayancan. An gane ku, amma sai Imam Shafi'i sun ce ba najasa bane, kuma maganar da tafi karfi insha Allah ba najasa bane, dan Allah ma ya ce innal muslima la yanjus, kuma bai ce in yana da riba, bai ce in yana da rai ko kuma in ya mutu. An gane ku, wa kadhalika maitatu malahu nafsun sa'ilatun, hakanan mushan abin da yake da rai mai gudana, da abin da yake da jini mai circulating a jikinsa, in ya mutu najasa ne. waɗansu malaman suka ce haka hukunci kawai yake, waɗansu suka ce a saboda me kunsuwar wannan jinin a cikinsa, saboda a mazhabin jini din menene najasa ne. kal qamlati alal mashahuri, kamar kwarkwata a bisa mashahurin zance a malikiya. Me muke nufi da mashahuri? An ce abin da ya shara a kankanin malamai sun farfaɗe shi da yawa ku. wal bargufi, da kuma kudin cizo, inda bin al-qassar, a gurin dan qassaru, haka malamin suke ce. An gane ku, a gurin ibn al-qassar. to sun ce illar nazastuwar mushe shine ihtibasul dam, da abin da yake da rai mai gudana yake da blood circulatory system, in ya mutu najasa ne saboda ya tare jini a cikinsa. amma abin da bai da rai mai gudana bai da jini mai gudana. An gane, idan ya mutu bai tsare jini a cikinsa ba, don haka ba najasa bane ba. wallahu ta'ala a'lam. insha Allah ta'ala sai mu, ko akwai gaba akwai so sai kamata mu
na'am sai mu takaita a nan sai mu shiga kuma darasin mu na uku kenan abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada wanda muka kuskure Allah ya yi